je gaisuwa, ku taho ku raka ni gidan batulan je gaisuwa. Al'awwal al'akir masanin sirrin kowa, wani aiki na daga ka bani kun sauƙiya. Gana na Fadima zan je in kai gaisuwa, gaban sirrin ambatanta mai ƙara kusantuwa. Ta yi samu ne ta silar mai wa marasal naka ya cewa zuljaye, mun wanzu cikin haka ne don abdulilahi, to ka ƙara salati ga masoyinka son kowa. Ali da sahabansa su suke mana in mun zo, da auliya wallahi ɓangaren su a yau na zo. Kudubar makatumi tijani jilani gwarzo, da shaubara mashau fito hati son kowa. Ya baban mu a gaishe ka masoyin maulana, da shaura biyo su man baba masoyin raina. Na cire hula gaban ka ka shafan kaina, ya sirrin sai da Fadima na zo in sha ruwa. Assalamu alaiki batulawar ɗakina, assalamu alaiki karima sai da nana, assalamu alaiki mai share hawaye na, ga ɗan maulanki a ƙofa na kokawa. Ya sai da Fadima ga baki sun zo gaisuwa, mun ƙara gudu mun gaji sai da ba mu ruwa. Sirrin ki da sirrin annabi ƙara kusantuwa, mai Allah mai annabi mai bayi son kowa. Ya sirrin Allah ta annabi kura zance, ke ce kadai macen da ta zarce kwatance. Ya umma biya mai matsayi a yalwace, ke sirrin sirri ne daga rabu burewa. Inna adaina ka tana sirrin ki batula, ke ce kawasarar da Allah ya yi wa falala. Daga Allah sai abbanki yana na batula, ke ce ta ukun farko daga rabu burewa. Ba sai na ce komai ba kun gane nufina, sai da ita ce ɗaya mai daraja daga sarkina. Allah shi ya yi auren ta fada kuna zina, auren ta fadar Allah ne aka ɗaurawa. Auren da gida ne da sayyadi Ali aka ɗaura, dan babban manzan Allah ne bai da gadara, kuma jarumi sadauki ne ya wuce tsara, babul ilmi mamali na annabi son kowa. Shekarun ta guda 18 Zara Karima, ‘ya'yan ta guda 5 sai da Umma Na'ima. An fafata da ita sai da tayo hidima, da silar ta muke askarai da yawa son kowa. Salamu alaiki batula Zara gaishe ki, salamu alaiki karima sai da labbaiki, salamu alaiki uwar ɗaki na sanninki, dan ɗaki ne a gidanki yake miƙo gaisuwa. Tambat nan ne zan takaita waƙar mai zina, Usman matashin Gomben nan ne mai suna, yake waƙar Zara karima mai cetona, Allah ka kashe mu da ƙaunar Fadima yar baiwa. Ni kullum kan na tsaya sai na roƙi salati, Allah kai dubu na salati gun baban Fati. Alai da sahabbai Allah sa kowane minti, su ne tsani na hawa ba na kaucewa.
je gaisuwa.